Aduh, aduh, aduh. Sannu Baba, Sannu, Sannu Baba, Sannu, Sannu Baba, Samari, Sannu, Zai, Sannu, Sannu, me yake faruwa ne? Wala aluna sarkin keke ne da ne buge shi. Kai, wallahi tallahi. Bari muna da magani ne mun yi ya tashi ba ki tari. Bari muna da magani zai tashi. Zai tashi. Baba? Baba? Yaro, Sannu Baba, Sannu, dan nan, ai baka ji ciwo ba ko? Babu ciwo, babu ciwo. To Sannu Baba, babu. Baba, tare mu je asibiti. Baba, tare mu je asibiti. Ban anan dan nan. Baba, ai yaro da mu je asibitin nan gara ku kara mu wata jaka bi da rabu. Baba, yaro. Sannu Baba. Sannu ma haka zaka iya tahi? Zan iya tahi sosai ma kuwa. Baba, zan iya tahi. To tahi baba. La ilaha illallah. Sannu Baba. Sannu Baba. Sannu. Ya nan din baba. Sannu Baba. Raukake din kaje baba ba wata. To ku sai ku kiyaye kun gane ai. Ku kiyaye saboda mu guys in muna samu irin wannan zamu yi ku kiyaye. Alura. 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 Sannu Baba sarkin ke alura. Allah yi albarka. Amun amun. Allah kai ka ci. Amun amun. Amun amun baba. Amun.